Sunana Gandam Musa, ni haifaffen dan Funtuwa ne, Funtuwa local government da ke a jihar Kaduna State. Ko zan iya sanin me dalilin da yasa kake kokarin tafiya takakkiya daga Funtuwa zuwa jihar Lagos? Kai sorry, ce mu investment na su dan je gaba. Murna ce tare da taya fure. Su dan je gaba. Murna ce da soyayya da kauna ta sani. Ku baka nan. Wa za ka taya murna? Zan taya Alhaji Ahmed Kula ce murnar nashi. Yau muna dai 26 jiya ne aka kada zaɓe ana aka kada kura yanzu ne ba mu san waye kai kana tabbacin ya ci ne yasa kai wannan kudirin tun yau ko kore ina da yakinin cewa insha Allah Alhaji Ahmed Bola Tinubu shi zai ci duba da yanda turban mutane tururu yake samun ƙuri'a ko ta ina. To yanzu a yanayin yadda muke cikin wannan ƙasan tamu Najeriya baka tunanin wani abu tafiyar ka a hanya ko dai kana da kyakkyawar zuciyar da kana tunanin insha Allah ba abin da zai faru da kai. Insha Allah yanda na fito lafiya insha Allah haka zan so. Allah ta'ala kai ka lafiya. Ko za mu iya jin wani abu daga bisani yanzu akalla kana tunanin duk inda ka je kana da wani masauki ne ko kuma kana da wasu wanda za ka dan tabbatar da cewa yanzu ga ka a Zaria ko ga ka a Kaduna ko ga ka a Abuja ko ga ka har Allah ya kai ka Lagos. Saboda hakan zai ba da ƙwarin gwiwa a tabbatar da cewa tafiya kake ba wai za ka aje mota bane wani guri ka tashi kai tafiyan ka inda ya kamata. Ina da daga nan har zuwa Abuja duk inda na sauka ina da wanda in na sauka gurin za ta tabbatar musu da cewa na zo ba ta da wuri nake ba wasu ma za su dinga bi na ko kuma suna tsammanin zuwa na. Mu ma za mu bibiye kan Allah ya za mu sake haduwa da kai a Abuja gobe ko shi ko mu ƙara tattauna. Ubangiji Allah ya kai ka lafiya muna ma fata alheri. Mun gode. Mun gode sosai. Insha Allah in na cimma gari duk garin da Allah ya ban iko na shiga zan je in nemi wakilin garin nan domin ya tarbe ni ya bani masauki idan kuma hakan bai samu ba yana iya yiwuwa in hada hannun dan adawa idan hakan bai samu ba sai in nemi wata station sai in kwana domin fata na ta ni da to al'ummar gari gaba ɗaya fito lokacin gaba sun haɗu suna tafi maka fatan alheri tare da fatan Me tashi me zaka ce akan game da tahiyar wannan ba abin da zan ce shine Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya. Amin amin. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Allah ya Almesi za mu dan bishi mu je can gaba sai mana ga gani ga da spa za ka yi abin nan na haska shi Allah ya bashi Allah ya kai shi lafiya Allah ya kai shi lafiya da gida ska mana shi kamar ta yayi dai yawa yana so ka tafi kenan abin nan din nan da ya mu shi ne gaddari ya gode masa